Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'i darajatul wadudu. Kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba daya. Mai gida sirri nake so in bada shi yanzu dan na zo jeji yin aiki. Na zo jeji yin tarasfa. Na zo jeji yin aikin taurari. Na kuma zo jeji zuwa yin aiki. Na ga wani itace kamata in bada al'umma. Itace biyu. Akwai na samu biyan bukata kuɗi, kasuwa, jama'a. Akwai kuma na sanyi. Itace biyu zan nuna muku da yaddan Allah yanzu insha Allah. Na gida ga itace. Wannan shi ne itacen gashi nan da yawa. Itacen ba ɓoyayyen itace ba ne ba. Mai gida itacen nan yana da haɗi yanzu. Bari in gaya maka. Idan ka cire itacen nan da yawa ba, da yawa ka je da shi gida. In ka je da shi sai ka saka cikin sabon ƙwarya. In kana so ka sa masa jami'i a sabon ƙwarya za ka saka. Sai ka sa ruwan ɗumi, ka sa hannunka ka ringa dirza shi, kamar yadda ake wankin kaya a cikin sabon ƙwarya. Sai ka nemi murfin wani abu ka dirza shi yayi laushi. Sai in ka markaɗa shi da hannu yayi laushi sai ka rufe. In ya kwanan gari ya waye sai ka sa a rubuta maka yawo dudu. Kai ne za ka rubuta wadudu yawo dudu. In ka rubuta yawo dudu kafa 20 ko rubutun wani yawo dudu ka juya a cikin sabon ƙwarya da wannan itacen ne ka tafi. Ka rage ka zuba ka nemi kwanan jana ka saka goma. Idan ka ji naman yayi laushi sai ka juya a cikin rubutun da wannan itacen. Ka bari kwana gari ya waye kwana biyu sai ka shiga wuri mai sarki ka yi wanka da shi mai gida. Idan ka yi wanka da shi na baka garantin wata 8 kuɗi ba zai yanke hannunka ba. Allah ne zai baka, tayan da Allah zai baka ni ban sani ba. Amma dai na san idan ka yi wannan mai gida za ka gode wa Ubangiji. Itace ɗaya yanzu ni ina aiki ya kai aiki 30. Sanyin mara, rashin karanci, ciwon ciki, su gyambo masu yana yanke wani lokaci. In ka ɗauka kai kofi ba ka rabu da wani abu ba sai kin je wani malami ya cuce ki ba ga itacen. Shi ne wannan yana yin 'ya'ya ma. Ga babban shi gashi. Kaga 'ya'yan shi wani suna kiran shi sanga-sanga. To da Hausa ni ban san sunan shi ba gashi wannan itace na sanyi ne mai gida. In kana so ya kashe sanyin jikinka yanzu basir naka ya sauka kana ganin basir da ya tsiro. In kana so ya sauka yanzu ka nemo wannan da yawa ka saka tukunya ka tafasar. In ka tafasar da shi yayi awa 4 ka saukar sai ka nemo flas na ruwan zafi ka zuba ciki. Ba ka zuba flas ba sai ka nemo man kaɗanya. Sai ka mulmula man kaɗanya ba mulmuli babban faɗan kaɗan haka. Sai ka wurga a baki sai ka cika kofin shan shayi sai ka sha. Sai ka fara wurga man kaɗanya a bakinka tukunna sai ka ɗebi ruwan wannan magani ka shanye tare. Mai gida ka yi kwana ɗaya kwana biyu babu shi kuma ya kashe basir zai ba wai basir zai je da ba ka san an ce ba magani shi karya in ka yi wannan zai mutu. Wani ciwo ko ciwon mara ko ciwon sanyi kan ka rabu da shi ko zaki a jikinka ko suga ko hawan jini duka duk wanda ya ce fada. Idan ba ka yi zan ba ka yi da na ka rabi na bar rabi idan na tashi ɗaukawa ya Allah kar ya yi. Kaga ƙauna kan ya zama bara inda na ƙaunar mutane ba. Mai gida jiya in kina son aure kin kasa samun aure ga na aure. Ga itacen duk wanda ya dawo yi magana in ya tashi ba zai zo ba ki cire wannan da yawa ga itacen nan. Ki cire da yawa. Ki je da shi gida ki shanya. Ki daka in yi laushi ki haɗa da lalle. Ki yi lallen kafa ko na hannu. Ki zauna na baki sati. Sai dai ba mata akwai ka Allah zai haɗa ki da daidai. Yawwa itacen da nake faɗa ka gan shi. Wannan 'ya'yansa ne to 'ya'yan ma wanda bai gani sosai ko yana da ciwon ido. Yana da ƙananan 'ya'ya a ciki. Su ne za ka cire da yawa ka daka. Sai ka haɗa da zuma ka ringa lasa. Yana kashe asma a take ciwon asma. Ciwon hawan jini duk yana kashewa ne. Ciwon typhoid, malaria duka yana kashewa 'ya'yansa.
jijiyansa na kuɗi ne, amma akwai wani wurin da ba na son faɗa a ciki. Mai gida Allah ya samu dace, barin ci gaba da da ya kawo ni tukuna.